Nan dai da kuka sani wato Hamisu Breaker Sodorai ƙwararre ne kuma jarumin gaske jajirtacce namijin mazaje gagarba duk wanda isa ba kawo muku shahararrun zafafan waƙoƙi masu zafi da nagarta kuma da ingancin gaske domin ya jima yana kawo muku manya-manyan zafafan waƙoƙi masu zafi waƙoƙin da suka jima suna nishaɗantar da ku. Mai sauraro idan wannan ne farkon zuwanka wannan channel ta mai albarka mai alfarma kada ka sha'afa ka shagala ka manta ka danna mana subscribing ka danna mana alama ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar na ɗora masu zafin gaske nan ka kasance bako kenan. Idan kuma ka kasance dan gida ka danna mana like domin hakan yana bani ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku shahararrun zafafan waƙoƙi masu zafi da inganci da nagartar da wannan shahararren haziƙin jarumi zuba ta a cikin zazzafar waƙarsa mai zafin gaske. Ƙwararre ne kuma jarumin gaske jajirtacce namijin mazaje gagarba dau domin wannan shahararren waƙa mai zafin gaske ta fantsama a cikin duniya baki daya. Wannan shahararren haziƙin jarumin da yayin da ya saka muku zazzafar bakandamiya mai zafin gaske a farkon shekarar nan da ta gabata, yayin da a wannan ƙarshen shekarar kuma ya taƙarƙare ya cije ya shirya wata zazzafar waƙa mai zafin gaske mai gwaɓin gaske, waƙar da za ta saka manya-manyan masoyansa nishaɗantuwa da zafafan kalamai masu zafin gaske masu nishaɗantarwa ababen alfaharin kalamai da ya zuba a cikin zazzafar waƙarsa mai zafin gaske, waƙar da zai sake ta insha Allah nan da ba da jimawa ba. Ƙwararre ne gurin sarrafa harshe da kalamai domin ya nishaɗantar da masu sauraro wato Hamisu Breaker Sodorai. Jajirtacce kuma jarumi jajirtaccen gaske namijin mazaje gagarba dau domin ya nishaɗantar da ku ya sa ku alfahari da zazzafar waƙar da ya saka muku. Ku biyo mu a sannu a hankali domin ku nishaɗantu da wannan shahararren zazzafar waƙa mai zafin gaske da muka saka muku kaɗan daga cikin irinta a bidiyon mu na baya da ya gabata. To a wannan bidiyos ɗin na yau insha Allah za mu kuje da ta kaya domin ku nishaɗantu da zazzafar wannan waƙa mai zafin gaske da za mu saka muku. Kafin nan kuma kada ka sha'afa ka shagala ka manta idan wannan ne farkon zuwanka ka danna mana subscribing ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar na ɗora masu zafin gaske. Idan ka kasance bako kenan, idan kuma ka kasance dan gida ka danna mana like domin hakan yana ba mu ƙwarin gwiwa ci gaba da kawo muku shahararrun zafafan waƙoƙinmu masu zafi da nagartar gaske domin nishaɗantuwa da wannan haziƙin jarumi fasihin gaske. Ku biyo mu a sannu hankali. Shahararre kuma jarumi jajirtaccen gaske wato Hamisu Breaker Sodorai ƙwararre ne kuma jarumin gaske jajirtacce na wanda ifafata zafafan waƙoƙi masu zafi da inganci da nagarta domin ya fahimtar da manya-manyan masoyan shi masu zafin gaske masu nishaɗantuwa da shahararren zazzafar waƙarsa insha Allah wannan bidiyo